Matashin shugaban ƙasa mai adawa da ƙasar Turawa, mai fuskantar barazana daga cikin waje. An ce an ƙulla yunkurin kashe Ibrahim Traoré. Shin ko yaya hakan ya faru? Tun bayan hawansa mulki a shekara ta 2022, Ibrahim Traoré ya zama ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi jan hankali a nahiyar Afirka. Matashi ne, soja ne, kuma ya fito da kalamai masu zafi kan tsoma bakin kasashen waje, tsoron tsarin mulkin mallaka, sannan kuma da buƙatar cikakken 'yancin Burkina Faso. Wannan matsayi nasa ya sa ya samu ƙaunar talakawa. A cewar gwamnatin Burkina Faso, an fara gano alamun makirci daga wasu sojoji da kuma tsaffin 'yan siyasa da basu gamsu da sabuwar hanya ba. An ce wasu ne da ke da alaka da kungiyoyi a kasashen waje, musamman waɗanda ba su ji daɗin abun ba. Misali, kama daga korar sojojin waje, kusantar Burkina Faso da kuma Rasha, da kuma sauya akalar ƙasar. Gwamnati ta bayyana cewa an bankaɗo shirye-shirye na kifar da gwamnatin Ibrahim Traoré, ciki har da yunkurin kai hari kan shugaban ƙasa. Wasu sojoji an kama su, wasu kuma sun tsere zuwa ƙasashen makwabta. Babban abin da ya fi tayar da hankali shine Traoré bai ja da baya ba. Duk da ya ji wannan labarin, ya fito fili ya ce ba zan sayar da 'yancin ƙasata ba, ko kuma in ce ma rayuwata. Tun daga lokacin tsaro a fadar gwamnati ya ƙaru, an tsaurara matakai, kuma Ibrahim Traoré ya ƙara samun goyon bayan jama'a, musamman matasan da ke ganin shine a matsayin sabuwar fuskar nahiyar Afirka. Sai dai har yanzu tambayoyi suna nan, wato Bridget. Wasu suna cewa shin makirci na gaskiya ne gaba ɗaya kuwa? Wake da hannu a ciki? Sai dai Ibrahim Traoré bai fuskanci barazana ba saboda rauni, ya fuskanci ta ne saboda kalmarsa, sannan kuma da tsayewarsa. Shin babbar tambaya a nan shine, shin duk shugaban Afirka da ya ƙi bin tsohon tsari dole ne ya fuskanci makirci? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment. Sunana Muhammad Abdulrashid Sarkin Kebbi, ni ne muku wannan bincike kuma da gabatar muku da shi. Shin me za ku ce akan wannan sharhi?